To assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya sheik gaji wai ya sheik, ni haka da gaya maka ni sheik ne? Ni ai ban taba gaya maka ba. To wannan tambayar ba ta wace arama maybe ta ka ce. Da aka ce sheik din. Shi ma ya gudu ya ce ba sheik bane. To sai a nemi waye sheikhin. Mu kan ai almajirai ne. Allah ya ji kan iyayen malan da kakanninsa ya sa suna cikin aljannar firdausi, amin thumma amin. Na gode sosai. Malan tambaya ta ita ce, na je wajen wani malami domin ya yi mani addu'a, sai ya ce da ni in cire kuɗin da yake wajena, kuma sai na ga ya kife ƙwarya, ya sa faifai a kan ƙwaryar, sai ya ɗora ƙur'ani a kai. Yaya matsayin wannan malamin? Gaskiya ba malami ba ne. Babban abin da aka yaudare mu kuma mu muka yaudaru shine sai mu ce wa limamin masallaci malam, alaramma mu ce masa malam, mai karantar da mu sunna mu ce masa malam, mai tafsirin ƙur'ani mu ce masa malam, ɗan duba mu ce masa malam, matsafi mu ce masa malam, mai sihiri mu ce masa malam. Mun yi adalci? Wannan ba su suna ɗaya da muka yi sai ya sa mata da yawa suke ruɗewa. Ita kawai daga an ce malam ne sai ta ɗauka kawai to shi ma irin malamin da ke limanci a unguwarsu ne, kawai sai ta ɗauka mutumin kirki ne. A cikin majmu'ul fatawa na ibnu Uthaymin rahmatullahi alai a mujalladi na 2 namba na 184 ya amsa tambaya irin wannan, ya kuma kafa hujja da hadisi da yake Bukhari da Muslim, riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 2230 da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yace man ata arrafan fasa'alahu lam tuqbal salatu 40 yawman. Dukkan wani wanda ya je wajen dan duba ya tambaye shi, wannan riwaya bata ce ma fasaddaqahu ba fa, a'a kawai fasa'alahu, ya amince da dan duba ya kai aje a nemi fatawa a tambaye shi akan abin da zai faru gobe ko jibi ko a nemi taimakonsa. Da ya tambaye shi dalilin wannan sallarsa ta kwana 40 Allah ba zai karba ba. Salloli na wajibi kare a kwana 40 kullum 5 muke, in kai 5 sau 40 sallah 200 ta farilla Allah baya bukatanta, Allah ya baya son ta. Kuma jarraba wanda wasu suke samu shine idan ya je ya yi rashin sa'a, boka ko ɗan sihiri ya bashi wani abu ɗaya, ko da ya canka ko aljanu suka sato suka gaya masa ko suka yi wani abu, to daga nan sai ɗauka duk abin da suke faɗa gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi yana hana sahabbai mu'amala da matsafa da bokaye. A cikin hadisin Muslim hadisi na 2228 yana cewa laisu min Allah fi shay, su a wurin Allah ba komai bane. Annabi ya faɗa. Sai wani sahabi yake cewa ya Rasulullah yuhaddithunana wa fi ba'd al-ashya yakunu haqqan. Suna ba mu labari a sashin wani abu kuma abinda suka faɗa sai ya zama gaskiya ne, sai mu ga ya faru. Sai manzon Allah tsira da amincin sabbata gare shi ce ba sani suka yi ba, suna mu'amala da aljanu. Wani lokacin ana magana aljani iya wucewa sai ya tsinci maganar ko a ƙasa ko a sama, sai ya zo ya gutsura musu ɗan abin da ya tsinta da ya ji ake faɗa. Su kuma in ka zo sai su yaudare ka da wannan abin da aka gutsura musu, kai sai ka ɗauka wai sun san abin da zai faru gobe ko jibi ko gata. Wallahi tallahi billahi ba su sani ba, Allah ne kaɗai ya sani, ba su sani ba. Kuma a mu'amala da su ɓarin imani ne. In kana neman haihuwa ko kina neman, Allah ne kaɗai zai iya baki. Idan kina neman mijin aure na ƙware, Allah ne kaɗai zai iya bayarwa. Idan sana'a kake nema ko jari ko kuɗi, duk duniya ba mai baka sai Allah. Idan kana neman wata dama ce na wani matsayi a duniya, wallahi ɗan sihiri ba zai iya baka ba. Ba wanda isa ba da mulki a duk duniya sai Allah subhanahu wata'ala. Idan ku ka yadda akan wai zai iya baka, to mai rauni yayi ciwaciwa ne wa mai rauni. Shine asalin da'ufa talib wal matlub din kenan. Shine kawai ya same ka a matsayin tsumma kawai ya yaudare ka. Amma in ya samu mutum mai kyakkyawar gida ba zai yaudare shi ba. So da ka wanda kika je ya ce wai a'a ciro kuɗin aljihunka ko cire kaza ko ga ƙwarya ɗora ƙur'ani
ko yana magana da wasu halittu da ba sa wurin, ko ya rika ce miki an sa ki a gaba ko an sa ka a gaba, ko ana siffata maka dabbar da za a yanka sai an samo rago wanda yake fari sol mai dan dugon baki a kansa wanda kafansa ya murde, kaga daga nan an yaudare kawai kafansa ya murde. To ka taba ga murdade dan karami? A'a, ko a maka wata dabara a ce za ka kawo kwan zabi guda 777, dunkulen shuga guda 999, sannan ana so za ka kawo goro guda 1111. Wato iya cin hatsi ne suka iya ciwa-ciwa. In aka fara baka sai kanka ya ta ciwo, me aka ce ne 700 sai ka fada, to bari in rubuta menene 1100, an hada ka da hadda, ka ki haddan Qur'ani kana haddan bala'i. shi nan sai ka iya yaudare ka, ba abin da za su iya maka, Allah ne yake iya yi. Duk abin da muke nema a nan duniya ko a lahira, dan adam yakan zama sanadi, amma ba boka ko dan sihiri ko matsafi ba. Amma ko da dan adam ko babu, in muka nema a wurin Allah, in Allah ya amsa zai iya bamu. In dan adam ya zama sanadi, kuma wajibi ne mu gode masa, mu masa fatan alkhairi, saboda haka shari'a ta karantar da mu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So da haka wannan ki hakura da zuwa wurinsa, kuma ina ba da shawari a tuba zuwa ga Allah, a tabbatar da cewa an tuba, cikakkiyar tuba zuwa ga Allah ta'ala. In aka tuba, muna fatan Allah ta'ala zai amsa miki.